lillahi alhamdi yau ta kace koda a gurin magagin mu annabi ka isa sai bayar da kace sannan a lafiya ya mai miƙar da wanda ya karkace na rasa yarda ma zan yabe kama aiki na tabbatar na yaba haramun ne wuta ta ci wanda yake son shugaban talikai don haka shugaba na karo kamin Allah ya barni da kai ko ya za a kauraya a kauro ni da yin kasance da kai don haƙurin juriyar jalala har abada ban bar ka ba samu ma'aiki babu kalubale wani sa'in a jarrabi imanin ka da cutuka dunkule wani sa'in a masaroyin ka kaji shi a tsananin takure ba hutu ga mai neman ka mutukar bai same ka ba